shi aka yi ma bulala aka sake kawo shi so ne ce kai Allah ya tsine ma albarka mamakin yadda kullun ake kawo ka azane ka sai ce la tu in alaihi shaytan fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu kakka taimakawa shaydan akan sa yana son Allah yana son manzon sa to kun ga wannan bai fidda shi ya mai da shi munafiki ba don munafiki baya son Allah da manzon sa am wanda yace assalamu alaikum mallam shin zamu iya mu mu'amala da munafiki bayan ya bayyana a gare mu shi munafiki za ku yi masa da wa'azi ku nuna masa illan munafinci ku sai irin wannan laccoci ku bashi ya dinga ji wata kila rashin sanin wannan ne kuma yanzu za ka wa munafinci mu ma musulmin ba kwari gare mu ba shi kuma dama musulunci ba a gane munafiki sosai ma sai an kafa daula shi ai dadi yake bi mu ma yanzu wahala muke sha gaba ɗaya musulmin to me zaka boye mana sai dan kana nufin annifaq na aiki irin wannan saba alkawari waye wannan ko halayya ce ta kowa sai wanda Allah ya kare wanda kaga yana wannan sai kai man nasiha cewa annabi sallallahu alaihi wasallama yace arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisan wa man kanat fihi khaslatun minhunna kanat fihi khaslatun min annifaq hatta yad'aha idza haddasa kadhaba wa idza wa'ada akhlafa wa idza atmina khana wa idza ahada ghadara wannan ce assalamu alaikum malam wai menene cikakken fassarar wannan ayan dalika bi annahum amanu thumma kafaru ila akhirah wannan ayat tafsirin ta yana da fadi sai dai ka koma ibn kasir don ta sauka ne tana magana akan gazwatul muraisi yakin nan da aka wa nan aisha kage wanda rigima ta barke tsakanin wani ansari da muhajiri daya fasa daya baki ko hanci wanda yace ina ansar shi kuma yace ina muhajirun kissa ce mai tsawo ba za ta shigo a tambaya ba amma ka duba tafsir ibn kasir cikin suratul munafiqun zaka ga bayanin ta sosai so zaka zalika bi annahum amanu thumma kafaru sun yi imani da farko sannan suka kafirce na'am tambayin shi na biyu yake cewa mallam wai in an gano munafiki kashe shi ake yi kamar zindiki ba kashe shi ake ba wa'azi ake masa shi zindiki shine wanda wasu suka turo shi cikin musulmi kamar yanzu krista sai kawai ya shigo cikin musulmi ya zo ya koyi sallah ya komai a yana nan a kristansa kaga shi da wani addinin ya shigo yana nan a kristansa amma yana kallon yadda muke sallah yana diban sirrinmu ne to sai aka gano to wannan ba a barinsa mala wannan yake cewa shin wai malam ana iya kiran dan shi'a munafiki ko dan bid'a dan shi'a kan munafiki ne don ba zai iya tayi cikin jama'a ce ni dan shi'a bane dole sai yayi munafinci ya boye shi'ar ya bayyana da ba shi'a yake ba suna kiransa taqiyya suna cewa la dina liman la taqiyyala babu addini ga wanda ba shi da taqiyya shi kansa wanda ya kafa shi'a Abdullah ibn Ubay Abdullah ibn Saba ai Saba din wata Saba din kasar Yaman ne Saba sunansa Ibn Sauda Saba din kasa ce dan kasar Saba Saba kuma cikin Yaman ne shi mutum ne da Allah ya bashi zaka'i da iya magana saboda ya samu sakafa uku uwarsa yar kasar abin na Ethiopia ce baka babansa ko balaraban Yaman ne to da ya aure ta tunda tana krista sai ta mai da shi krista daga krista sai tashi ya koma yahudanci to sai ya zama dansa da ya haifa yana da sakafa ta uwarsa shine uwarsa baka ce sai ta koya masa dabi'un bakake sannan ubansa balarabe ne sai koyi larabci sannan aqidar babansa yahudanci ne sai ya hada yahudanci da maguzanci da kristanci to lokacin sayyidina usman da yaga an dan fara samun matsala sai ya keto cikin musulunci sai zo yace ya musulunta kawai sai ya dinga da'awar cewa ai sayyidina ali ne ma fi kamata a nada shugaba saboda dama haruna da zai da annabi musa zai tafi imrana ya nada abin nan ya nada wane ne ba harun ba yusha'u ya nuna saboda haka yadda annabi musa wasiyinsa yusha'u shi ma annabi muhammadu wasiyinsa aliyu ɗan shi an suka kawo wannan a cikin littafin su tarihin ibnu saba to shine asalin munafinci to sai suka ce wannan addinin ba a bayyana shi sai an yi karfi sai mahdi ya bayyana duk inda ba kaga ba ɗan shi'a to kai shiru kama yi sallah irin ta sunna din yadda suke yi amma ka bar shi aka a zuciyarka to shine asalin taqiyya
inda dan shi'a yake zaka ga shi ruwan munafika yana a tsorace yake a furgice kama a ce ku kama shi shine saboda addinin baya bayyana shi boyewa yake to shine wato tanan fuskan ne ɗan shi'a suka zama munafikai bid'a su suna abin sa a fili dan bid'a ya hutar da kai shi yayi bid'a sa a fili ka gani ya faɗa abu ya ce maka kai ba ka shiga aljanna ba a gaban sa Allah zai hisabi in ya tura kai ce bai yadda ba sai an dada kai shi kuma nasa ko ba zai shiga ba sai an sa ma anko an kai shi aljanna ai sun faɗa kun ji da bakin su daji ba saboda haka su ai wawaye ne su su ɗan shi'a ba sa ba za ka ji ɗan shi'a ya lacca ya fito ya dura Abubakar Ashar ba su koyewa abin nan kai ɗan shi'a ba zai ba ba zai a fili ba amma shi ɗan ɗariƙa shi sai ya fito ya bayyana a basa ya faɗi irin tabargazar da da ana cewa sharri ma ake musu yanzu da kansu suke faɗa wannan yake cewa idan mutum ya mutu yana munafinci amma sai ya kasance ya mutu da ƙwayan imani shin zai shiga aljanna har ba za ka gane ba shiga aljanna ai aikin Allah ne saboda haka inda ya mutu da munafinci mun ga yana wani aiki na addini yana munafinci in itiqadi ne to wannan kan ba shi ba aljanna in ku amali ne to ai wannan kowa ma kusan fada ciki sai dai kowa mu ce Allah ya masa rahama wannan yake cewa yaya hukuncin wanda zai dauki alƙawari ya san ba zai cika ba a zuciyarsa amma sai ya ce insha Allah zai saboda biyan bukatunsa shine aini fakudin idza wa'ada akhlafa tunda ya dau alƙawarin a zuciyarsa ba niyyar cikawa akwai bambanci tsakanin na dau alƙawari da niyyar zan cika wata larura ta sa ban cika ba da kuma tun lokacin da nake cewa zan yi alƙawarin a zuciyata babu niyyar cikawa kai yaudaraka nake dan ka dora a kai amma babu niyyar cikawa to wannan dai yana cikin nifaq saboda haka ya kamata mu getta halayenmu mu getta dabi'o'inmu mu getta mu zama nagartattu a cikin rayuwarmu tambayan sa na biyu yake cewa wanda ya boye wani abu a zuciyarsa na munafinci dan sulhu tsakanin mutum da matarsa ko makwabcinsa yaya hukuncinsa yake wannan ba munafinci ake kiransa ba annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya ƙarya dan yayi sulhu tsakanin miji da mata ba a kirga cikin makaryata ƙarya uku ba ta da laifi daga ciki akwai ta sulhu tsakanin miji da mata wanda ko masu fada mutum biyu wanda yace ya gaya maka ya na zage shin ka je ka gaya mar ai ba ka je ka gaya mutum da sulhu zakai kai ka ce ai ya ma sako ko bai sako ba ya ma yarda za a yi sulhu ko ba yarda yi ba dukkan ta lallashin kowane bangare haka zo ka sulhunta su amma an ka je ka ce mataka ta ce kai shaki ne kai fasiki ne ta ce fajiri ne ma kai ai ba za a yi sulhu ba ka ce na je na same ta amma ta faɗi maganganu wanda dai duka ina ga zafin rai ne za su iya wucewa kuma ma alamar dai akwai kauna tsakaninku wannan zafin rai yasa ta yi waɗannan abubuwa ta fice min kaza ka ce duk wannan ya wuce ai bacin rai ne shi ɗan ne yasa annabi ya ce ka ai fushi a cikin fushi ta faɗa yanzu ta sako ta janye kuma ba janyewa ta yi ba ni daga da ka ce mata ai mijinki ma ya sako ashe duk bai fahimci juna ba ne shi ɗan ne kawai ke so ya ɓata tsakaninku shi dai ya ga min riga ai ya ɗinka wata sabuwa ba wani abu duk abin da ta faɗa sai ka sauke ta ya fa mare ka ce ai gurin ya hucewa shi ba alamar mare yanzu kuma ya wuce tun shekarar nan da da yin mare ba ta ba to ya ce mun fa kaza kaza duk ya wuce kai ta sulhu sai ka sako da kowa ka karya zuciyarsa sai ai sulhu to amma baka iya ba sai ka je ka sake hada wuta kai a shaka kai matarka ai da naje tace kayi kaza sai kai ta zabura shi ya tafi sata tace kaza tace ka haka tace to sai kaga abu ya baci wannan yake cewa shin ko wannan al'ummar tana da munafikai idan akwai suwaye ai da ma al'ummar munafikan suke sufofi ne kai ba suwaye ya zaka gane su sufofi ne kai ma ta kila kana ciki ai wannan lacce ba fa da wani ake ba da mu kanmu miki kowa ya auna kansa da kansa ya ga a cikin abin da aka faɗa na munafincin nan ko na aqida mafiyan mu dai babu na aqida to amma na aikin ya zamu kauda shi in akwai na aqida ka cire in akwai na aikin ka rabu ka duba kai kafinta ne kai dan gyaran radio ne kai ma'aikacin gwamnati ne an dauke ka zaka dinga zuwa kaza ka tashi lokaci kaza kana karɓar albashi daidai baka aiki daidai kai ma ka fado wannan ai kowa da kowa yake wannan wato abin da ake kiranta mecece bulaliyar kan hanya ce kowa fadewa take babba da har malam
ya shigo ciki, kowa ya shigo cikin mu nan. A ƙarshe ina mana nasiha da mu kyautata halayyar mu da alaƙar mu, mu mutunta junan mu musamman tsakanin ɗalibai da malamai. Ya kamata a dinga samun girmamawa da mutuntawa yadda malamai suke mu'amalantar ɗalibai, su yi bincike, su karantar da su, su ko malamai suna tuhumar ɗalibai, suna tuhumar malamansu. Wata rana je Katsina, akwai wani ciyaman sai sai sababbin babura, sai aka ba limamin sabokar, shine da yazo aka ce kaga malam ya lalace. Ce me ya lalace? Wai sabon babur aka bashi, shine ya lalace. Akwai wani masallaci da wani mai irin sakarcin kaɗa-kaɗan nan ya je Ingila sai siyo amplifier guda biyu, ƙato sai ya ba masallaci ɗaya, sai kawai aka dinga surutu ya za a karɓi taimakon wannan da yake kaɗa-kaɗa da rairaye. Sai limamu ya ce to yau watan mu uku muna neman taimako, za a tara kuɗi a sai amplifier ba ku biya ba, tunda kun ce a mayan masa wancan shi ba musulmi ba ne, saboda ya yi kiɗa ya zama ba musulmi ba, to ku siyo da kuɗinku sai mu mayar da nasa, mu ce mun gode. Har yau ba magana. Ai idan gwamnati ta ba malami babur, ba kwa sanya karɓa, sai ku siyo sabo kar, ku ce malam ga wannan mayar musu da nasu, shine kuka cika ɗalibai. Malam ya ƙi shiga gwamnati, ya tsaya yana karantar da mu, an ja shi an ja shi ya ƙi, to mu bari mu kula da rayuwarsa. In ka tayi cefa ne sai ka yi wa biyu, ɗaya na gidan malam, ɗaya na gidanka, ko ba haka ake ba? To in ya shiga gwamnati me laifinsa? Me laifinsa? Ba so kuke kai rashin gaskiya ba? To kuma kuka taimaka masa ya gaskiyar? Ya kamata mu wa kanmu adalci, mu yi wa kanmu adalci. Saboda haka ya kamata in dai har muna so mu'amalar mu ta yi kyau, to sai duk malamin da aka ga ya rike gaskiya, to a taimaka masa akai, ya tsaya akan gaskiyar, ka a bari musifa ta faɗo masa. Yanzu malami ya zo saboda yawan wa'azi makogwaransa wani abu ya fito, aka ce sai an je an yi tiyata, an kashe dala 15,000, ɗalibansa suka kasa haɗa ko dala 1,000. Ƙarshe sai waɗanda ya ta zagi ana kabbara ɗin nan, su aka je aka samu, aka ce to fa al'amari ya rikice, malam sai an fita da shi waje, suka ɗauko suka watsu, suka ce ba gashi muna gaya muku, muna ta zagin mu, ƙarshe kuma abin ya lalace, mu ake tambaya. Su dai aka je aka ce a je dai a zai waɗancan da ake zagin, aka je su suka bada kuɗin, suka watsu kuɗin, suka ce a kai shi waje. Sai fa mun shirya, sai mun gina tattalin arziki. Kuna ga yanzu Shi'a sun je an basu, sun kafa kamfani biyu a Najeriya, an basu rijista da na zirga-zirgar motoci din Najeriya, sun je an basu za su fito da motoci, sannan da kuma na kafa kamfanin nika da masana'antu. Shine mutane suke ta surutu, ya kamata a je a ce ba a yadda ba, ba a yadda ba me, kowa yi masa ake ƙasa, ai ba musulma bace. Kirista ya je an masa, kai me yasa baka yi naka ba? In ka ce baka yadda da nasa ba, ya za ka yi? Aka je aka samu wannan, yace ai ce ai ƙasa ce, kirista ma yi masa wiki, in dai sun yadda sun musharuɗa ji, kuma ku je ku haɗu ai muku me, kun kuna ba ku yadda ba? Musiba kenan. Da aka sunna akwai aiki a gabanmu, duk ɗan kasuwanmu ya inganta kasuwancinsa, duk ɗalibi ya inganta karatunsa, duk malami ya inganta malantarsa, wanda yake siyasa a cikinmu ya inganta siyasarsa, duk abin da kake ka inganta shi. Muna buƙatar ɓangarori daban-daban, da likitoci, da injiniyoyi, da lauyoyi, da 'yan kasuwa, da 'yan siyasa masu kyakkyawar aƙida, da ma'aikatan gwamnati waɗanda suke san Allah da manzansa, suke kishin musulunci. Muna buƙatar kowace area ya zama muna da wakilai, a sojoji, a 'yan sanda, a immigration, a custom, don za a iya ƙulla mana wani sharri wanda yake cikin ne zai sanar da mu, mu da muke waje mu shirya. In ba ka da wakili sai a zo har inda kake a same ka, baka sani ba. Wanda haka ba za mu ƙara kuskuren da aka yi a da ba. Kuma duk wanda ya shiga ka a bashi ya narke, a dinga ɗan kama ziyara ana man waya, waya ne yanzu ta fito, alo kana wani bariki, a ya an yi sallah ko? To masha Allah, akwai wani abu da yake faruwa? Ba ma barin su yanzu, duk wanda ya shiga in dai mun sani, duk inda yake muna nemansa. Shi ma ka ja bugo, aka rama kalla muna wani training, to kuma gashi sallah ta haɗu, mu ce ku haɗa ku yi jam'i, ku yi jam'un, ku yi ƙasar ku yi jam'i. To a karama kalla, Allah saka da alheri, ga mu can mun danna, ce to a da lafiya.
ai ba za mu ƙara sakaci ba. Sojoji muna nan muna ta turawa da ƴan sanda da migration da custom a shiga ai dai. Wani ya ce malam an ce sai mun yi zindir, ce yi zindir din mana. Dai dan kai zindir. So nawa kana zindir? Yi zindir ka wuce. Ba an ce wa sai ai zindir. Nace to me dan kai zindir? Ha to ba ka ba a yanka ka a hanya zindir ma a yanke gaban ka. Tsallake nan din. Su yi musu zindir din. Kai ta istighfari. Ba haka suke ta yi. Wani ce aka rama kalla to yanzu ya za a ce mu aske gemu na ce aske. Aske ka shiga. Gemun ka nan ba zai mana amfani ba. Ƙara inda tun da za ka shiga babu shi kai mana aikin da mai gemu ma wani ba zai ba. Shiga. Kutsa tsallaka. Akwai banbanci tsakanin ba na son gemu da na aske gemu. Ci tsallaka ka tafi. Haka zo wata ran duk kai za ka kara masu gemu. Ana ruwan wuta ba ku za ku ga ruwan wutan ba. Bindiga ta gwamnati. Yanzu kace za ka sai bindiga a kama ka. Kuma an saya a baka wacce ake harba ka ruga. An ganka da mai kwarin kuma a ce wa ya maka rijista. Amma na daga ciki wacce arnan suke ɗiba mu ba musulmin su je su rike. In ƙasar ta tarwatse mu ba muna da rabi suna da rabi ba sai a yi aman wuta ba. Amma baka ciki yanzu kaga abinda aka wa ƴan hutsu da abinda aka wa musulmi a ƙasashe sai ka ɗau darasi. Aka dinga yanka su furr ana ruwan wuta gawawwaki na zuba. Saboda ba komai a hannunsu. Har muna daga ciki. Muna ciki muna waje nan wa'azzuka da aka yi kusan guda biyar tun daga farko zuwa yau da ƴan agaji da ƴan hisba da masu ɗauke-ɗauken ba ɗauke-ɗauken kuɗi ba ɗaukan program da ake yi da masu saurare waɗanda tun da aka fara da su har aka ƙare da waɗanda suka bada kuɗinsu da waɗanda suka bada lokacinsu da wanda suka bada fasaharsu da wanda suka bada motocinsu da sauransu duka muna musu kyakkyawan addu'a Allah ya biya wa kowa wa kowa. A yi rigima da kai ka ƙi sulhu. ‘Yan uwa musulmi, kamar yadda kuka sani, a iya kwanaki na daga jiya zuwa yau har insha Allahu ta'ala zuwa gobe, muna tare da ɗaya daga cikin manyan malamanmu na sunna wanda yake sananne ne a gare ku, baya buƙatan wani tarifi. Ba sai mun tsoyita lokaci kan yi muku bayanin ko shi wane ne ba. Wanda shine Malam Aminu Ibrahim Daurawa daga Kano, kuma ya gabatar da karatuttuka a wurare daban-daban kamar yadda kuka gani a wannan zuwa tashi na ziyara na sada zumunci da kalmomi masu amfani a wannan gari na Kaduna. Kamar haka a wannan zama tamu a wannan unguwa ta Kurmin Mashi a masallacin ƴar makwalla wanda ce munasaba da auren ɗaya daga cikin ƴan uwa Malam Aliyu wanda aka ɗaura ɗazu, muna fata Allah ta'ala ya ba su zaman lafiya. Insha Allahu malam zai gabatar mana da muhadara ne akan maudu'i mai matuƙar muhimmanci. Domin haka kafin farawa muke fatan don Allah ƴan uwa samu cikakken natsuwa, saboda wannan maudu'i ne dake buƙatan saurare da zukata ba da kunnuwa kawai ba. Kun riga kun ji maudu'in shine kyakkyawan ƙarshe, wanda kuma wannan shine abinda dukkan wani mutum ma'abocin hankali da sanin ya kamata kuma musamman musulmi yake fata a rayuwar shi. Muna fatan da Allah ƴan uwa ku bada cikakken haɗin kai na wurin saurare, bayan haka kuma muna fata Allah ta'ala ya azurta mu da aiki da abinda malam zai faɗa. Idan akwai wasu abubuwa da suka dace za a biyo da su daga baya, amma kasancewa inda lokaci ya fara kure mana za mu ba da abin magana ne kai tsaye zuwa ga malam. Muna fata Allah ta'ala ya bashi ikon furta kalmomin da za su amfane mu. Allah ta'ala ya dacar da mu. A kan wakan Allah, bismillah. A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له
واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان اصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه واله وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار اللهم صل على محمد وعلى ازواجه وذريته كما صليت على ابراهيم وبارك على محمد وعلى ازواجه وذريته كما باركت على ابراهيم انك حميد مجيد ان هو الامه المسلمي ina muku gaisuwa ta addinin musulunci assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh yau muna yammaci ne na juma'a wanda yazo 16 ko 17 ga watan hudu hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina 1431 wanda yazo biyu ga watan hudu 2010 mun hada a wannan masallaci a wannan rana a wannan lokaci domin gabatar da wa'azi na addinin musulunci da kuma mu taya ɗaya daga cikin ƴan uwanmu musulmi samun karuwa da ya ta aure Allah ya sa musu albarka a ciki abinda aka ce za a yi magana a kansa shine kyakkyawan ƙarshe Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe ƴan uwa wannan rayuwa ta duniya mai karewa ce abin duk da ka samu a duniya sai ɗayan biyu ya faru ko ka kare ka bar shi ko ya kare ya barka wannan duniya da muke ciki Allah ya gaya mana ajalinta da ƙarshenta da tashinta da tarwatsewarta da wargajewarta kuma ya gaya mana inda za a wanda ya sa kamar yadda nake faɗa ɗazu ya kamata mai hankali mai basira ya nemi amsoshin tambayoyin nan guda biyar ni wane ne wane ne ya yi ni me yasa yayi ni yanzu a ina nake ina za ni kai waye kai ba komai bane face ƙasa da ruwa minha khalaqnakum a'udhu billahi minash shaitanir rajim minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra minha khalaqnakum daga ita na halicce ku ita wa wa fiha nu'idukum cikin ta zan maida ku wa minha daga cikin ta nukhrijukum zan fitar da ku taratan ukhra a karo na biyu dan adam yana da matakai guda biyar har ƙarshen sa matakin farko lokacin babu shi lam yakun shay'an madhkura min ad-dahr lam yakun
ذكورا هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا لوكاتشين دا بابانك بي أو ربابرك با كان إنا لم تكن شيئا مذكورا كيف أبن أنبتوبني أدك دنيا بيهم amma Allah ya kaddara akwai ka a rubuce lokacin samar da kai ne bai iso ba to samuwar ka ta biyu shine lokacin da Allah ya kaddara haduwar mahaifi da mahaifiya aka samar da gaurayayyen maniyi na bangare guda biyu ya khuruju min bayni sulbi wat-tara'ib yakhruju min bayni sulbi wat-tara'ib yana fita min bayni sulb daga tsatsan namiji wat-tara'ib da karankarman gadan bayan mace min nudfatin amshajin khalaqana al-insana min nudfatin amshajin nabtali فَجَعَلْنَاهُ سَمِيعًا بَصِيرًا إِنَّا خَلَقْنَا الْإِنْسَانَ مِنْ نُطْفَةٍ أَمْشَاجٍ نَبْتَلِيهِ Allah ce hakika mun halicci mutum daga gaurayayyen mani muna gwada shi Allah ya ce alam yakum nutfatan min mani yumna ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى ألم يكن نطفة دان آدم بيزمو دغون ماني با يمنا دا اكي زوبا شي ا cikin mahaifa thumma kana alaqatan sannan ya zama gudan jini thumma kana alaqatan fa khalaqa fa sawwa ya halice shi ya daidaita shi ba shine mutum ba shine kai ba Allah ya ce qutila al insanu ma akfara min ayi shay'in khalaqa من نطفة خلقه فقدر ثم السبيل يسر ثم أماته فأقبر ثم إذا شاء أنشر قتل الإنسان أن سيني ومتن وإسيني مسا قتل فعل ماضي مبني للمجهول ثم أوله وكسر ما قبل آخره الإنسان نائب فاعل مرفوع بالضمة الظاهرة على آخره قتل الإنسان أنثين ومتون ألا أنشيش ما أكفره ما هنا تعجبية ما ماكن كافر جنسا ما ماكن يدي إذا ما كافري يدي إذا ما فاسكي يدي إذا ما فاجري يدي إذا ما مشركي yadda ya zama dan bid'a yadda ya zama dan tawaye ma akfarahu min ayi shay'in khalaqa wai me shi ne daga me aka yi shi ne min nutfatin daga nutfa ta mani khalaqahu fa qaddara ya qaddara shi ya aka ya qaddara shi sai bada amsa ya ce wa laqad khalaqana al insana min sulalatin min tin جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما فأنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين ولقد خلقنا الانسان من سلاله من طين الله ce hakika mun halicci mutun daga tataccen ruwa da kuma yumbin kasa kwababbiya muka yi mutun summa ja'alna nutfatan fi qararin makin
sannan muka sanya shi dugon mani a cikin matabbata a batsarewa ita ce mahaifa hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amain an shukur li wa li walidayka ilayya al-masir kaji dan adam kaji inda ka kwanta kaji inda aka fito da kai summa sabila yassarahu sannan hanya fita Allah ya hore masa duk wanda ya kalli inda ya fito da fitsari tare suke fitowa dan ka san kai ba kowa bane kai ba komai bane sai irin biyayyar da kai wa Allah sai Allah ya sanya inda ake fitsari ta nan zaka fito duk kimarka duk martaka baka tare da fitsari hanyar fitsari ka fito summa sabila yassara thumma amatahu saboda bai isa ba Allah ya ce sannan ko yaki ko yaso Allah ne zai kashe shi ya dauki ransa ya raba shi da rayuwar ko ba za a gaya man lokacin ba ko ba za a shawarce shi ba ko ba za a gaya masa ya shirya ba akwai aya rabin dozin da ta yanke maka mutuwa Allah ta'ala ya ce kullu nafsin dha'ikatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ كُلُّ نَفْسٍ زَائِقَةُ الْمَوْتِ دُو وَتَمِيْرَي مِيْرَنَّنْ مَلَائِكُونِ مَاسُرَنَّنْ النَّبَاوَانِ مَاسُرَنَّنْ aljanu ne masu rannan mutane ne dabbobi ne kwari ne a ruwa suke a tudu suke tashi suke jan ciki suke da kafa biyu ko da kafa hudu suke tafiya sai sun dandana mutuwa har mutuwa sai ta dandana mutuwa domin za a maida mutuwa a sifar rago a zo tsakanin wuta da aljanna a ce ya'yan aljanna dawama ba fita har abada ya yan wuta khuludun ala maut sai a yanka shi kansa mala'ikan mutuwa shikenan ba mutuwan ma an yanka ta kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama kadai za a ba ku ladan ku ne ranar alqiyama faman zuhziha 'anil nar wanda aka nisanta shi daga wuta wa udkhila aljanna aka shigar da shi aljanna faqad faz ya rabauta wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur rayuwar duniya ba komai bane face rudi aya ta biyu Allah yace kullu shay'in halikun illa wajha lahul hukm wa ilayhi turja'un kullu shay'in duk wani abu halikun mai halaka ne illa wajaha sai fuskar Allah ta'ala lahul hukum al-hukum lahu saka ce lahul hukum taqdimu ma haqquhu at-ta'khir li yufid at-takhsis wal-hasr lahu khabar muqaddam al-hukum mubtada mu'akhkhar limadha ukhira al-mubtada wa qaddama al-khabar li yufid at-takhsis wal-hasr الحكم الشرعي والحكم الكوني لله تعالى وحده لا شريك له واليه ترجعون كوكن كوكن سو سي ان ميدو كو غاريش آية 3 الله تعالى يجي اينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة اينما كنتم duk inda kuke a sama aina ma ta kunu duk inda kuka kasance a sama ko a ƙasa a ruwa ko a tudu a mota ko a babur ko a keke ko a jirgin sama ko a ingatattun gidaje masu tsaro masu kayan tsaro yudrikkumul maut
sai mutuwa ta riske ku ita ce fa'id sai ta bi ku ba inda zaka shiga inda mutuwa ba ta riske ka ba walau kuntum fi burujin mushayyada koda kuna cikin katangaggu katanga da gidaje waɗanda aka inganta su da gini da tsaro sai mutuwa ta shiga ta dauko ku rana kawai ake jira ta cika aya ta hudu Allah ya ce qul fadara'u qul fadara'u wa anfusikum lima uta'in kuntum sadiqin qul ka gaya wa duniya fadara'u ku tunkude an anfusikum almauta ku tunkude wa kanku mutuwa in kuntum sadiqina in ku masu gaskiya ne ba za ku mutu ba fadara'u an anfusikum almauta wa isa ya ture wa kansa mutuwa Allah ya ce ku ture aya ta biyar ce qul innal mauta allazi tafirruna minhu innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash-shahada fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun qul innal mauta allazi tafirruna minhu kace mutuwan nan da kuke gudu mutun yana gudun mutuwa yana gudun yin abin arziki kai ya bata suna kai ya mutu kai ya kaza fa innahu mulaqiku shi sai ya bi ku ya same ku thumma turadduna ila alimil ghaibi wash-shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun sannan a maida ku zuwa ga masanin abin da ke fake da boye ya ba ku labarin abin da kuka aikata aya ta shida qul yatawaffakum malakul mautil ladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un qul ka gaya wa duniya yatawaffakum malakul mautil ladhi wukila bikum kace mala'ikan mutuwan da aka wakilta shine zai zo ya dauki ranku hatta iza jaa ahadakumul mautu iza jaa ahadakumul mautu qala rabbirji'un tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun iza jaa ahadakumul mautu tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun su ne manzannin da ake suke rako mala'ikan mutuwa idan wuta za a yi daren mutum a ba waɗannan idan aljanna za a yi daren mutum a ba waɗannan to Allah ya yanke mana mutuwa shi yasa ba ka nan kana cikin mahaifiya ka zo duniya jariri ka zama matashi ka zama tsoho ka zama mushi wani ya sai gida a garin Kufa sai da ma a rubuta takarda ta shedar ya sai gida to da ba sa yi gidan me wa zai rigima akan wani gida sai zo ya samu Sayyidina Ali ya ce rubuta min takarda na sai gida don kada a samu rigima sai ce bismillahir rahmanir rahim ishtara mayyitun min mayyitin daran fi baladil muznibin wa sukanil gafilin lahu arba'atu hudud al hadd al awwal yantahi bihi ila al maut wal hadd al thani yantahi bihi ila al qabr wal hadd al thalith yantahi bihi ila al akhirah wal hadd al rabi' yantahi bihi imma ila al janna wa imma ila al nar yana ganin takaddar sai ya rushe da kuka yace wani matacce sun yi ciniki da wani matacce ya siyan masa da gida a matattaran matattu gidan rafkanannu shagalallu fandararru waskatattu mai gidan yana da iyaka hudu iyakar farko ya mutu iyaka ta biyu a kai shi kabari iyaka ta uku ai tashin alkiyama a tara da shi iyaka ta hudu zai gane gidan da ya siya ko ya tafi wuta shine gidansa ko ya tafi aljanna shine gidansa wannan shine gayan mutum da aka kaji yadda kake kaji kai waye da kake takama kake fankama
kake hura hanci kake nuna ka'isa saboda kudinka ko karatunka ko iliminka ko karfinka ko wadatarka ko hikimarka ko danginka ko yan uwanka ko gatanka ko matsayinka ko martabarka ko isarka wacce take zigaka take zigaka take fanka maka kake jin kai wani abu ne ba komai bane kai ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum Allahi adqakum inna allaha alimun khabir ya ayyuhan nasu Allah yace ya ku tarkacen mutane inna khalaqnakum min dhakarin wa untha ni ne na halice ku daga maza da jinsin mata waja'alnakum shu'uban na sanya ku dangogi wa qaba'ila da kabilu daban-daban ba wata kabila da tafi wata kabila daraja a wajen Allah sai da tsoron Allah sai da bautan Allah lita'arafu dan ku san juna dan ku fuskanci juna dan ku fahimci juna inna akramakum indallahi atqakum mafi girman ku mafi darajar ku mafi kimar ku mafi martabar ku a wajen Allah shine wanda yafi ku tsoron Allah Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa a hadisin da al-Imam Ahmad ya rawaito a cikin Musnad yace ayyuhan nasu inna rabbakum wahid wa inna abakum wahid la fadla li arabiyyin ala ajami wa la ajami ala arabi wa la abyada ala aswada wa la aswada ala abyada illa bittaqwa kullukum min adam wa adamu khuliqa min turab yace ya ku mutane uban ku daya duk duniya uban ku daya kowa zai takama da annabi adam baban sa ne wa inna rabbakum wahid mahallicin ku daye ne la fadla li arabiyyin ala ajami wala ajami ala arabi bal arabi bai fi kima da martaba ba akan wanda ba balarabe ba wanda ba balarabe ba bai fi martaba da kima akan balarabe ba fari bai fi baki ba baki bai fi fari ba illa bittaqwa sai da tsoron Allah kullukum min adam dukkaninku daga annabi adam kuke shi kuma adam daga ina yake wa adam khuliqa min turab shi kuma daga kasa turbaya kasa aka halitta shi shikenan to tunda dan adam sai ya mutu da kafirin sa da musulmin sa da adalin sa da azzalumin sa da sunnar sa da bid'an sa da shirkar sa da tauhidin sa da gaskiyar sa da ƙaryar sa da ilimin sa da jahilcin sa kowa sai ya mutu kawai ajali ake jira tsoho ya mutu yaro ya mutu matashi ya mutu mai kudi ya mutu mai mulki ya mutu malam ma ya mutu annabawa ma sun mutu waliyai sun mutu sahabbai sun mutu kullu nafsin za'iqatul maut akwai kabarin yara akwai kabarin matasa akwai na hajiya hajiya akwai kabarin alhaji alhaji akwai kabarin maranka idade nan bai dade ba ya mutu akwai kabarin janar janar akwai kabarin shek shek akwai kabarin alhaji alhaji akwai kabarin gwamnoni akwai na ciyamomi suna mutuwa akwai kabarin ministoci waɗanda suka mutu ba wani kujera da zaka taka a duniya ta hana ka mutuwa da wani zai wanzu a duniya saboda kimar sa ko girman sa ko martabar sa ko isar sa da annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam
domin duk halitta Allah ba mai darajar sa. Amma da za dauran sai ce inna lil mauti la sakarat, mutuwa ba ta da dadi, tana da dadi, tana da magagi. Shikenan da yafi kowa daraja, yafi kowa kima, yafi kowa girma a wajen Allah subhanahu wataala. Ina ga mu karan da bai isa a kadamiya da shi ba. To tunda ba mutuwa ce matsala ba, abinda za a tarar da abinda aka bari shine matsala. Me zaka tarar a lahira kuma me ka bari a duniya shine muhimmi. In ka babbarna, ka batsiya, ka yi fajirci, ka yi abinda kaga dama, ka shuka sharri kuma ka tura sharri, ma'ana akwai masu shuka sharri kuma su girba sharri. Can lahira sun tarar da sharri, nan kuma duniya sharri na abinsu sun kafa shi. Domin duk wanda ya kafa sharri ko ya mutu, in ba tumbuke sharrin nan akai ba, ya dinga samun sa, yana samun sa a lahira. Haka wanda ya dasa alheri kuma ya tafi ya tarar da alheri, in alherin nan na nan, ya dinga bin sa kenan a lahira. Alherin ba zai kare ba mutukar shi ya dasa shi, haka sharrin ba zai kare ba mutukar shine ya dasa shi. To tunda za a mutu, za a gamu da Allah, wani irin tanadi ya kamata mutum ya yi don ya kyakkyawan ƙarshe? Abubuwan da suke hana kyakkyawan ƙarshe guda 20 ne da ɗaya. Biyar shirka ne, biyar kafirci ne, 11 munafinci ne. In ka haɗa su 21. Kufru takzib, kufrul iba wal istikbar ma'a tasdiq, kufru an-nifaq, kufrul i'rab wat tark, sannan kufur me buku haddace ba, kufrul shakk, kufrul shakkin wa dhann, sune nau'in kafirci guda biyar wanda in akwai shi a takaddarka ba za ka cika da imani ba. Kufru takzib, kufru al-iba wal istikbar ma'a tasdiq, kufru shakkin, kufru i'rab, kufru nifaq. Kafirci na ƙaryata Allah ko ƙaryata manzon Allah, ko yi wa Allah ƙarya ko yi wa manzon Allah ƙarya da halattawa. Kafircin hada da girman kai na kasan gaskiya ne ka kibi, kamar yadda Iblis yayi. Aba wastakbara wa kana minal kafirin. To kawo ayoyin aramma. Wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban aw kadhaba bi ayati, فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا وكذب بالصدق إذ جاء تدا ما يكمات ككاو جهنم مثوى للكافرين. الله يتي وانيني يفزالينشي كمن وند يكارية آيار يكارية الله كوي والله كارية. Wane ne yafi zalunci fiye da ɗayan biyu? Ko yayi wa Allah ƙarya ko ya ƙaryata Allah, wane yafi muni a ciki? Da yi wa Allah ƙarya da ƙaryata Allah, wane yafi muni? Allah ce qul innama harrama rabbiyal fawahisha, innama harrama rabbiyal fawahisha ma zahara minha wa ma batan, ma zahara minha wa ma batan wal ithma wal baghya bighayri al-haqqi wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultana. Arama قل إنما حرم ربي
الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله وأن تشركوا بالله ما لم ينزل الله ما لا تعلمون شيني كرشان آية داما وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون أن تقولوا على الله ما لا تعلمون قل إنما يفتر الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون في آية تبيو كفر الإباء والاستكبار مع التصديق وإذ قال ربك وإذ قلنا للملائكة تسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين إبليس يا سان الله كما يا سان أمرنين دقى الله ني كما يا سان أبن دقى الله يكي نفي أما أبن دقى يكي استكبار جرمان كي shi yasa annabi sallallahu alaihi wa sallama yace wanda aka kama shi da girman kai ko bayar zarra ne ranar alkiyama ba shi ba aljanna sai wani sahabi dan gaya ya tashi yace ya rasulullah muna son kwalliya da tsafta takalmu mu yayi kyau rigan mu tayi kyau sai yace inna allaha jamilun yuhibbul jamal walakinnal kibra batarul haqq wa qamtin nas wulakanta jama'a da wurgi da gaskiya shine girman kan da ba a so a nuna maka gaskiya a nuna maka tauhidi ka kibi kai shirka a nuna maka sunna ka kibi kai bid'a a nuna maka gaskiya ka kibi ka bi ƙarya a nuna maka adalci ka kibi ka bi zalunci a nuna maka musulunci ka kibi kai kafirci a nuna maka imani ka kibi kai munafinci a nuna maka ilimi ka kibi kai jahilci shine abinda shedan yayi aba wastakbara wa kana min alkafirina to wannan nau'in kafircin an kama ka da shi baka cika da imani ba na uku kufur i'rab wallazina kafaru amma unziru wallazina kafaru amma unziru mu'ridun wallazina kafaru Allah ya ce wadanda suka kafirta amma unziru mu'ridun masu bujirewa ne masu watsi ne masu kauda kai ne ga barin abin da aka musu gargadi sai na uku kufur shakkin wazan wada kala jannatahu wa huwa zalimun li nafsihi qala ma awunnu an tabida hadhihi abada wa ma adhunnu sa'ata qa'ima ice wa ma adhunnu sa'ata qa'ima shine muhallin shahid ba na jin alkiyama za ta tashi duk mai shakka akan samuwar Allah ko shakka akan annabta ko shakka akan tashin alkiyama ko shakka akan alqur'ani ko shakka akan annabi ko shakka akan kaddara ko shakka akan mala'ikun Allah yana shakka akwai su ko babu su to wannan shi ake kira kufru shakkin me shi ba shi ba aljanna har abada ko bai mutu da imani ba sai kufru nifaqin idza ja'aka almunafiqun idza ja'aka almunafiqun qalu najhadu innaka larasulullah wallahu ya'lamu innaka larasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun saboda me ittakadu aymanahum jummatan fasaddu an sabilillah innahum sa'a ma kanu ya'malun dhalika bi annahum amanu thumma kafaru fatbi'a ala qulubihim fahum la yafqahun
annifaq ma'al kufur, wannan shine kufru nifaqin, me shi ba shi ba aljanna har abada, Allah ya tsare mu. Sai ashirku, akwai shirkul mahabba, akwai shirkul da'awa, akwai shirkul ta'a, akwai shirkul qasd wan niyya, akwai ashirkul lafzi ko ashirkul al-asghar ar-riya. Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andada, يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا ولو ترى الذين ظلموا أن ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. أرما كو أمريكا كي تناني سن بيدت لي دين أمريكا أقو مطلق كي نوتك إلا ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة أكوي ترى دم كراء مورشين ناجي. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. إذ تبرأ الذين تبعوا من الذين تبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب وقال الذين تبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. To nan mahallin shahid yake, wama hum bikharijina minan nar. Kun ga Allah ya dawamar da su a wuta, yace ba za su fita daga wuta ba. Kenan mafhumul mukhalafa, akwai me? Akwai masu fita amma ban da su. Me suka yi to? Allah yace wama hum bikharijina minan nar. Me laifin su? Shine wa minan nasi may yattakhidhu min dunillahi andadan, akwai masu rukan wa Allah kishiya a cikin mutane suke, wani yana bautawa mala'ika, yayi me? Shirka. Yayi shirka. Wani yana bautawa annabawa, yayi me? Shirka. Wani yana bautawa waliyai, yayi me? Shirka. Wani yana bauta malamai, yayi me? Wani yana bauta wa rana, wani wata, wani taurari, wani iska, wani ruwan sha, wani fitila, wani ja, wani ma ayaba, wani ma saniya. Indiya din nan da yake tarkacen su yayawa, har da masu bauta saniya. Saniyan nan dai da ake dafawa a ci, su a gurin su Allah ci. Ruwan nan da ake sha a tsarki, akwai masu bauta masu daga shine ma yayi kowa da komai. Fitilan nan da Allah ke hasko mana rana, akwai wanda suka dauka ma ita ce Allah, in ta fito sai mata sujjada, in ta fadi kuma sai mata sujjada. Yiza ma aka ce mu daina nafila a lokacin dan kan mu daidai da su. Mai laifin su, wa minan nasi may yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Yiza aka kira shi shirkul mahabba, suna son su daidai da san Allah ka hubbillah. Kaga an sifa mushabba da mushabbaun bi da adatu tashbihi da wajh ash-shabahi. At-tashbih yana da arkan guda hudu, mushabba, mushabbaun bihi adatu tashbihi wajh ash-shabahi. Idan ka kawo mushabba da mushabbaun bihi da adatu tashbihi da wajh ash-shabahi, sai a kira tashbihin ka mursal, sai a kira shi mursal mufassal, muakkad mufassal, muakkad mufassal. Idan ka cire adatu tashbihi, sai a kira shi mursal mufassal. In ka cire wajh ash-shabahi, sai a kira shi mursal mujmal. In ka cire wajh ash-shabahi, ka cire adatu tashbihi, sai a kira shi tashbihul baligh, shine mursal mujmal.
to anan sai aka kawo san su san Allah da san da suke wa wannan Allah sai aka kwatanta shi daidai san Allah shine kolu kolun so sai ka dauki san da ya kamata ka wa Allah kake wa saniya san da ya kamata ka wa Allah kake wa mala'ika san da ya kamata ka wa Allah kake wa wani wali ko wani shehi ko wani aljani ko wani dodo kake masa wannan san yuhibbunahum ka hubbillah sai Allah ce wallazina amanu ashaddu hubban lillah suna san su yadda suke san Allah kenan ya zama san da shirka ne ko suna san su yadda ya kamata a so Allah wallazina amanu ashaddu hubban lillah kun ji daidaita san wani da san Allah a zuciyarka yadda za ta kai ka nemi kariyarsa ka nemi tsarinsa ka bauta masa shirka ne da wa ma hum bi kharijin minan nar me shi ba fita daga wuta shirka ta biyu shirku ta'a ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn maryam wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون ruko ne da babun sai suka rika shine ma'anar ittakhazahu ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban shine maf'ulus sani ittakhazu fi'lun madin mabniyun 'ala ad-dhammi li'ittisalihi bi wawil jama'ati وواو الجماعة دمير متصل مبني على السكون في محل رفع فاعل أحبارهم مفعول به الأول منصوب بالفتح على آخره أربابا مفعول به ثاني سواء ننصرك رهبانهم وأن ننصرك مي أحبارهم وأن ننصرك من يمال مي وأن ننصرك ما سبوتا ko mutun dan ya tuma rawani yayi babbar riga ya rike kindiri ya rike katan charbi shikenan sai zama abun bauta wa hal afsada ad-dina illa al-muluku ahbar su'in wa huwa wa ruhbanuha abdullahi dan mubara yace wai bata addini sai malaman da suka sau gaskiya da masu ibada da jahilci da kuma azzaluman shugabanni suka bata addini wannan yayi kama da mutumin kirki saboda kullum ana ganin su a masallaci ashe bauta yake da jahilci wannan ya tara ilimi kuma san zuciya lilibe shi baya fadar gaskiya wannan kuma ya hau kan sarauta yana zalunci shikenan addini ya baci to abinda ya jawo ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban Allah ya kira sun rike su arbab jam'u rab suna bauta musu wace irin bauta suka yi musu malaman nasu ne suke halatta musu haram su haramta musu halal su kuma su bi kenan suka zama abin bauta a gare su kenan duk wanda zai kalli nassin da Allah ya ce kada a yi ya ce je ka kai ko Allah ya ce a yi ya ce maka ka kai kenan ya zama abin bautarka la da'ata lima khaluqin fi ma'siyati al-khaliq babu biyayya ga duk wani abun halitta cikin saba mahalicci shirku da'awa sai shirkan kiran wani Allah waman adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamati wa hum an du'aihim غافلون ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا وكانوا بعبادتهم
kafirina ko kafiruna wa kanu bi ibadatihim kafiri yayi alarama kafi su gaskiya kanu kun ga kana ce wasu maha mata hataju ilai huwa alkhabar kana tarfa'u alisma wa tansabu alkhabara wa kanu kafirina bi ibadatihim kana ismuha wawun nan damirun muttasilun mabaniin ala sukuni fi mahalli raf'in ismu kana kafirina khabaru kana mansubun bil ya'i li annahu jam'u muzakkar salim wal ja'u al muzakkar salim yurfa'u bil wawi wa yunsabu wa yajru bil ya warfa' bi wawin wa bi yajri wa sibi salima jam'i amirin wa muznibi wa shibhu zaini wa bihi 20 وبابه الحكا والأهلون يولو وآلمون إليون وأرضون الشزة والسنون ذاك أرما فيكو قسكي أكافرين ومن أضل ويفقت دقت الدنيا ممن يدأ من دون الله وان دبلا إزي ساميشي أغهنو يكراوان الله يا شيه واني يا النبواني يا مل يا دوس يا إلو يا دندك يا إلو يا فرت يا إلو من شجع بلاي من شجع مصيفة تورك وكذو دكانك ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة أي بازي أم سابا ها القيامة تتش له دعوة الحق له دعوة الحق والذين له دعوة الحق له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغيه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال kiran gaskiya shine a kira Allah wanda suke kira ba Allah ba ba zai amsa musu da komai ba sai kwatankwacin wanda yaje kan rijiya yayi haka da hannu yana ruwa taso daga rijiya ka shiga baki na ruwa taso daga kofi ka shiga baki na yake ta yin haka a shekara nawa ne ruwa zai fito daga kofi ya shiga bakin sa shekara nawa ga ruwa a gabanka a kofi kazo ka tsaya akan sa kana ruwa ruwa taso ka shiga baki na ruwa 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 zo baki na ruwa a tsawon shekara nawa ne ruwa zai amsa kiran ka ya taho bakin ka shekara nawa amma huwa bi balighi wama du'aul kafirina illa fi dalal duk addu'ar da kafirai suke da kiran da suke da bautar da suke duk a cikin bata ne yasa Allah ya ce man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamati wa hum an du'aihim ghafiluna bas ma san ana kiran su ba wa idza hushira an-nasu in an tashi mutane kanu lahum a'da'a za su kasance makiya a gare su wa kanu bi ibadatihim kafiri kuma za su kasance sun kafircewa su ma kiran da aka yi musu wannan shine shirku da'wa sai shirkul irada wal qasd wan niyya ka karkade lahira daga zuciyarka irin mutanen da suke cewa a rayuwa ba addini ba addini a tsarin gwamnati ba addini a siyasa ba addini a tattalin arziki ba addini a ko ina sai a masallaci in ka hadu da mutum ba a masallaci ba kace dan Allah ce in ba aikin Allah nake ba dan ba shi yasa ni ba bana aikin Allah dan haka bana jin dan Allah an karkade lahira an zuba tsagwaran duniya wannan shirka ce ta niyya niyyar ka ba Allah faminan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq a jawan nan tukunna man kana yuridu al hayata ad dunya ta nake nema al hayata ad dunya man kana yuridu al hayata ad dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubghasun ulaika allazina laysa lahum fil akhirati laysa lahum fil akhirati illa an-nar
illa an-nar inna lillahi wa inna ilayhi raji'un man kana yuridu kunga irada nufinka man kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha wanda ba shi da komai a duniya sai rayuwar duniya da kawarta inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha linabluwakum ayyukum ahsanu amala wannan shine jarabawa man kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun ba za a tauye musu duniyar ba za a ba su duniyar su sha duniya su ci duniya su kada duniya su ta more a duniya amma laysa lahum fil akhirati min khalaq ba su da rabo a lahira ba su da komai a lahira illa an-nar sai shiga wuta wannan shine shirkul irada ash-shirkul lafazi abinda muke ji muna fada الحلف بغير الله من كان حالفا فليحلف بالله او ليصمت wani yace na rantsa da kwaran kwatsa wani yace na rantsa da tarnatsa wani yace na rantsa da aradun Allah wani yace ya rantsa da Ka'aba wani yace ya rantsa da annabi wani yace ya rantsa da kushewar uwarsa wani yace ya rantsa da rawanin sarkin musulmi duwannan nan masu daraja ne da za a rantsa da su man kana halifan falyahlub billahi aw liyasmut wanda zai rantsuwa ya ce wallahi tallahi billahi wawul qasmi baul qasmi taul qasmi ya zama al maqsum bihi al muqsam bihi ya zama Allah so dan za a yi rantsuwa sai an samu abubuwa guda biyar na farko al qasam al muqsimu المقسم له المقسم عليه المقسم به مي رنسور ita kanta rantsuwar da me akai da bako da tako da wau sannan abinda aka rantse a kansa wanda aka rantsewa da wanda aka rantse da shi to dole wanda za a rantse da shi ya zama Allah ba wani abu daga cikin halitta Allah ba Allah kadai shine in ya ga dama ya rantse da duk abinda ya ga dama shi da yake ba doka a kansa amma mu akwai doka a kanmu wannan shine shirka biyar annifaqu akwai guda 11 akwai bughdur rasul jin haushin annabi bughdu ma jaa bihi rasul jin haushin abinda annabi ya kawo takzibur rasul qaryata annabi aw takhzibi aw takzibi ba'd ma jaa bihi rasul المسرة بانخفاض الإسلام التحزن بارتفاع الإسلام وانا شيني نفاق اند امتن اكا كاما شيني شي ينا درك الأسفل من النار جن حوشن النبي كو جن حوشن ابند النبي يكاو رواني جيمو اغواندو هجابي نكابي يك ابند النبي يكاو كاكي جن حوشن سسابو دانا النبني kai anan kana yaki da mata masu shigan musulunci ga kasashen kafirecen suna jefa ƙuri'a a daina sa musu niqabi a kasar su saboda ƴaƴan su da sun ga mace da hijabi da niqabi sai su dinga tambaya ya ni ina mace wannan tana mace na fito zindirtin burtsirara ita ta fito cikin sutura cikin mutunci cikin daraja in ta zo za ta wuce sai a bata hanya in ta zo zan wuce sai a taba min jiki me bambancin mu da ita sai ta fara tunani sai ta fada musulunci suka ce wallahi bu mu yadda ba yancin ma mun kwace an daina yancin addinin ma ba za ku yi ba duk wacce ta sa mana hijabi akan hanya sai ta biya dala 20 an daina wacce kasa ta yi wannan a'a ba ku abin labari kenan Belgium kwanana Switzerland su sun hana hasumiya ne ba ku abin labarin duniya wannan sabo ne ko sati ba ai ba da jefa ƙuri'a akan an daina sawa na Switzerland na hasumiya ne saboda masallatai sun fara yawa duk da ka shigo Switzerland sai kai ta hango masallatai ana ta kwala kiran sallah suka ce a wallahi mu yadda ba
aka ce na magana yanci suka ce mun kwace an daina yancin an daina kai ku daina mana kiran sallah ku ciccire hasumiya ba ka mu kai majalisa aka kai majalisa suka ce sun jefa ƙuri'a akan an daina ita faransa ai ba ta yadda a jefa ƙuri'a ba so da wuya a jefa ƙuri'a a faransa masu sha'awar a sa hijabi ba su fi yawa ba saboda duk kasashen turai ba kasar da take da musulmi da yawa irin faransa duk turai gaba daya saboda su suka budewa duk kasashen da suka yi wa mulkin mallaka su je sun zama yan kasa sai aka je aka tare a can so da aka kusan kai da kai ake da su da baki kuma musulmi ne akwai mutanen Niger renan faransa ne akwai mutanen Benin akwai mutanen Togo akwai mutanen Kamaru akwai mutanen Chadi akwai mutanen Senegal akwai mutanen Cote d'Ivoire akwai mutanen Ivory Coast akwai mutanen Algeria kasashen da Faransa taiwa mulkin mallaka suna daiwa kuma duk sun je sun yi reshi a can to su ma cha suka yi daina sa hijabu to shi yasa wannan shine abinda ake nufi jin haushin abinda annabi ya kawo ko ƙaryata annabi kace annabi ƙarya yake ko kace ka yadda duk annabi gaskiya yake amma wannan hadisin nasa da ya inganta ɗayan nan ƙarya ne ka zama kafi ka zama munafiki na i'tiqadi annifaqul i'tiqadi wannan shida al-masarra bin fadl islam kai farin ciki da faduwar addini a ce addini ya kasa an kashe masu addini an kama malamai an tozarta addini ka ji dadi a ranka kare da aka musu haka ka ji dadi a ranka ko a ce addini ya daukaka musulunci yayi karfi a duniya ka ce kaga wannan addini ya karfi ba mu ji dadi ba duk za a hana mu holewa da morewa da cashewa to annifaqul i'tiqadi ya shige ka ragowar annifa guda biyar tunda muna da lacca musamman akan nifaq da wuya ka samu musulmin da baya cikin wannan biyar din bari ku ji su iza haddasa kadhaba wa iza wa'ada akhlafa wa iza atumina khana wa iza ahada ghadara wa iza khasama fajara in yayi magana ya yi ƙarya auna ka ji in ya yi alkawari ya saba nawa kake a ciki in an ba shi amana ta kuɗi ko ta magana ko ta sirrin mutum ya ba ka ce kaka gaya wa kowa kai ma sai ka samu amintaccen ka gaya masa ka ci amana annabi ya ce duk wanda ya gaya maka magana ya juya baya ta zama amana sai in ya wayo ya ce to fa ba laifi ka iya gaya wani kisa suka ce sudurul abrar quburul akhbar kirjin nagartattu shine kabarin labari ba sa fidda shi sai da hujja wa iza atumina khana an amince masa yi ha'inci an amince ka a matsayinka na makanike an amince maka a matsayinka na likita an amince maka a matsayinka na tela a matsayinka na mai gyaran radio mutum ya amince maka me ya lalace a radion nan me ya lalace a motan nan yadi nawa zai ishe ni ya amince maka kwarai kuwa akwai wannan direbobi da suke zuwa su sai da mai ha akwai masu tukin gida ma wanda direbanka ne na gida sai je ya ce a zuki galan biyu ce kai yan abin nan ku zuki galan biyu a wannan motar ta Allah jira ya ce fa ne fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wa iza khasama fajar in ana rigima da shi ba a sulhu ba a daidaitawa ba a shiri shin ya fara rigima ce ni fa rigima da ni ba ta da dadi ba na sulhu ba a shiryawa da ni a gaji munafiki shi bai san munafiki bane shi wani dadi yake jiwa ba a sulhu da shi ba a daidaitawa ka
baka taba ni fa ni ma fa ba kwallon kaza ne fa wani yana ga dan sai yace kai ni ma fa kwallon kaza ne kai ni dinna ba ni da kyau wadan sai yake gawa Allah ya sauke amin wannan su ne abinda in kana da su kakkai ce ma zaka cika da imani Allah ya tsare mu Sheikh Albani Allah ya masa rahama cikin littafin sa Ahkamul Janaiz ya kawo abubuwa guda 19 wanda yace in a wajen mutuwanka akai sa'a ka mutu akan daya ana kyautata maka zatan kai kikkiawan cikawa na daya ka mutu kana kalmar shahada mutun zai mutu aka ji yana la ilaha illallah muhammadur rasulullah la ilaha illallah muhammadur rasulullah ba ta za mu kai dan aljanna bane ba fa sai dai mu ce kai kikkiawan cikawa cewa dan aljanna ba wanda zai faɗi wannan sai annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam amma za mu ce kai kikkiawan cikawa dai kenan ce man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna nabiyu almautu bi rashhil jabin mutun ya mutu lokacin da yake mutuwa a gagoshin sa ya jike sharkab da gumi kamar da suka fassara hadisi wasu kuma suka ce almu'minu yamutu bi arqil jabin ana nufin yana mutuwa a wajen neman halal din sa mutuwa takan same shi a wajen sada zumunta ko a neman halal ko a wani aikin alheri wasu kuma suka ce a'a idan mutun zai mutu za a ga alaman gumi ya cika goshin sa alama ce ta wato kikkiawan cikawa sannan almautu laylatul juma'a mutuwa a daren juma'a ko ranar juma'a saboda hadisin da yazo babu wani musulmi da zai mutu ranar juma'a ko daren juma'a face Allah ya tsare shi azabar kabari ta ma alama ce ta kikkiawan cikawa na hudu shahada a kashe ka a tafarkin Allah Allah ya alƙawarin abu shida ga wanda ya shahada li shahidi inda Allah sittu khisal wanda ya shahada yana da daraja shida a wajen Allah na farko yughfar lahu min awwal duf'atin min damihi jinin sa yana diga gafara tana shafe shi wayara maq'adahu min aljanna zai ga gidansa a aljanna na uku wayujaru min azabil qabri za a tsare shi daga azabar qabri na hudu wa ya'manu alfaza alakbar zai aminta daga firgicin ranar tashin alkiyama na biyar wa yuhalla hilyatal iman za a yi masa kwawa irin kawar imani sannan wayu zawwaju min alhuril aini za a aura masa daya wato hurul aini sannan wayu shaffa'u fi saba'ina insana min aqaribihi sannan zai ceci mutum 70 daga makusantansa za su shiga aljanna ta hanyar sa sannan mutuwa a wajen yada addinin Allah ka tafi wa'azi ka tafi karantawa ka tafi sallar juma'a ka tafi karantar da waɗanda ba musulmi ba ko kiransu ga musulunci akai hatsarin mota ka mutu to kikkiawan mutuwa ce sannan mutuwa da annoba kwalara wata annoba ta fado baka yi laifin komai ba bala'i ya afka maka kace ana annoba a guri kaza ya fada mutane kaza duk an makance ko duk an mutu ko duk an kamu da ciwo kaza to wannan wanda ya muta irin wannan musulmi mumini yayi kikkiawan cikawa saboda hadisin da yake afa'unu shahadatul li kulli muslim sannan mutuwa bida'il batan da ciwon ciki cikin mutum ya murde ya mutu wannan musifar da ya gamu da ita ita ma kikkiawan cikawa ce sannan mutuwa ta hanyar nutsewa a ruwa ba wai ka je ka fada ruwa ba yadda turawa suke mutu abin duniya masa zafi sai je fada ruwa ya mutu ko ya hausa mai fado kwanan da kai in ba ka da imani kai asara in ba kafiri ba ture ba kawai dan ba ka da kudi sai ka kashe mata ka kashe ayyan ka kashe kanka ka rubuta wasika ka aje da aka ga wasika sai ga ya rubuta abin duniya ne mana zafi to shine na kashe mu dan mu huta sai kawai matarsa haka ya birme ta ya imar ƴaƴan shi ma birma kansa bayan ya rubuta wasika
ba kafiri ba zai wannan gangancin shi to shi ba shi da allazina idza asabathum musibatu qalu inna lillahi ba shi da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yasa wani sai ya sa fanka ya rata ya kansa duk da ya fara shigo mana nan a Kano mun ga wani wai saboda sun yi fada da wani ya je rata ya kansa da fanka an taba yi a nan ma ko musulmi ne kaji wani abun duniya zai sa haka kawai rata ya kaina Allah ya sauke ya kiyaye kaga imani babu to amma an kawai wani abu ne ruwa ya ka fada ruwa ruwa ya cinye ka to ana maka kikkiawan zato in ba kai ka jefa kanka ba wani ce to masu zuwa wanka fa koyan wanka sai ruwa ya cinye shi shi ma ya shiga cikin gari ko ya shiga ko ya fita in ka shigar da shi da wata hujja in ka fitar da shi da wata hujja bai kamata ka shigar da mutum cikin shahidai ba hujja ba ko bai kamata ka fitar da shi daga shahidai ba ka da hujja ba wanda yace ya shiga mai hujjarsa wanda yace ya fita mai hujjarsa to musulunci ya ce akwai wanka a tambaya ne ma musulunci ya ce akwai wanka eko a wanka a ruwa ya ce a koya eko a saboda me kace a to saboda me kace e ba abu mai sauki bane a ba abu mai sauki bace in kace a saboda me a in kace e saboda me e kenan ba koyan wanka a musulunci a ina ka gani a ina a wani littafi a wani shafi a wanka na ruwa na ninkaya shi ma a cikin ana yi kaga sai ai kenan dan ai na janaba to wanda ya ruwa ya cinye shi babu wani dalili da shi ya je jefa kansa kamar cetan wani wani ya fada ruwa ka zo cetansa kai ma sai ka tafi to wannan ba ganganci a ciki mutum yana tafiya gada ta barke ko ruwan sama ya tafi da shi duk kaga wannan ba shiri alhadam wanda gini ya fado masa ba zuwa ya karkashin ginin ya fado masa ba ruwa ake ko iska ake ko waye ta dinga tambali da katangu a wani rabin katanga ko girgizar kasa ko balkano ya fada masa ya mutu musulmi to shi ma ya ce wannan yayi kyakkyawan karshe wanda ya dandana kudarsa haka mutuwa da gobara kwanan da ya faru a Kano ana kwance a cikin gida fitila ta kama irin wannan abin da kuke sanar rela din nan in za an daina yin sa yanzu a duniya shine kofa ta ka wuta ta kama kofa kuma gashi nan da an sa karafa ba hanyar fita ana jin su suna ihu har suka mutu gaba daya mutum 12 mutum 12 a gidan kawai jariri aka iya fitarwa shi ma ta taurgo shi ta taga ta samu kansa ya fita ta wani abu sai ta wullo shi aka cafe da gowan ku duk sun kone su 12 ana jin su suna kalmar shahada har suka kone ba ma ruwan kashe gobara Allah ya musu rahama mutuwa da ciwon daji musifa ne shi ba shi da wani dalili kawai sai dai ya fito ba wani abu da zaka kuma ka kare kanka daga gare shi sai addu'a kuma wani ba a dora wani kuma kawai sai a waye gari ka ganka da shi kwanan nan a Kano wani daga cikin commissioner daga cikin commissioner kawai takalmi yasa shikenan sai kawai kafa ta ruruce ana tafiya ana shiga Masar suka ce maza a yanke sa hannu a yanke sa hannu aka yanke yanzu ya dame kafa daya shikenan fur kawai zai iya ka sa hula ko ka ci abinci ko ka sha ruwa ko kai waye ko guleman nan da muke sha a jiki sai shikenan raka sai addu'a kawai wata mata mijinta ya sa hannu aka yanke mata mama duka biyu sun kamu da daji aka ce a cire su
aka yanke mama duka biyan aka wurgar dan ta samu lafiya. Mutuwa a tafarkin kare dukiyarka, mutum barawo ya zai kwace ma dukiya akai ta bugawa har ya kashe ka, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yace mutum ne zai kwace dukiya ta ya Rasulullah, yace kakka bashi, in yace sai ya kwata fa yace ka yake shi, in ya kashe ni kai shahada, in na kashe shi ka kashe banza. Haka nan mutuwa a tafarkin kare addini, mutum zai taba addinin ka ka tsaya ka kare addinin ka aka kashe ka kai kikkiawan cikawa. Mutum zai taba matarka ko iyalinka ka tashi kuka taudafkawa da shi har ya kashe ka kai kikkiawan karshe. Haka mutumin da ya mutu yana gadi na tsaron addinin Allah aka kashe shi, ko na tsaron bayin Allah aka kashe shi yayi shahada, irin yan agaji masu kare malamai da yan hizba a wajen wa'azi, wani ya mutu yayi kikkiawan karshe. Sannan mutuwa akan aiki na kwarai, mutum yayi kabbara Allahu akbar kawai sai ya mutu, ko yana azumi ya mutu, ko yana dawafi ya mutu, ko yana sa'ayi ya mutu, shi ma yake kyakkyawan mutuwa. Don haka ƴan uwa, wannan duk alamu ne na kyakkyawan karshe, amma kyakkyawan karshe yana farawa ne in an gina rayuwa akan abu hudu. Na farko kyakkyawar aqida, aqidar ka ta yi daidai da aqidar da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ita, ta dace da alqur'ani da sunna akan fahimtar magabata. Na biyu ka gina ibadar ka akan hujja da dalili daga littafin Allah da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da maganganun malamai magabata na kwarai. Na uku ka gina akan halaye masu kyau, ka zamo mai gaskiya a aqidar ka, a ibadar ka, a mu'amalar ka, ka zamo mai mutunci, mai amana, mai kirki, mai tausayi, mai rahama, mai rike amana, mai sada zumunta, mai biyayya ga iyaye, mai kiyaye haƙƙin makota, mai kula da haƙƙin ƴaƴa da mata, mai neman ilimi, duk wani makarimul akhlaq ka gina akai. Sannan na uku ka takai, na hudu ka takaita buri a duniya, domin babban abin da ke halakar da mutane da gaggawa buri, sai na zama kaza, sai na yi kaza, wani na da kaza ni ba ni da shi, to kowace hanya sai na bi na dauko. Duk tsafe-tsafen da ake yi, ake cinye mutane, ake gasa mutane, ake tsiran mutane, ake balangun mutane, duk dan a samu duniya ne. Ce muna so sai mun hau kujera kaza, boka ya ce aje a samu kaza. Wani ce a gabansa wani boka ya ce ma wani kawo mana jaki uku masu rai da jariri, aka ce me za a yi da su, ya ce a haɗa su za mu binne, da ransu suna kuka har su mutu, duk mai binka bashi ba zai ƙara tambayar ka ba har mutuwa. Ta ya cici kuɗin jama'a, ya kakkaɓi kuɗaɗe a gurare daban-daban-daban-daban, yake so a kulle bakinsu. Ce to jaki uku za a samu mai rai a haɗa da su, dabarin da za a yi a ɗora jariri a kai a binne su, suna kuka har su daina. To in waɗannan sun ƙara yin kuka, to mai binka bashi zai tambaye ka, bokaye kenan, kafirai, mushrikai, ƴan ta'adda, su suke taba da wannan abin, ake ta neman mulki ta hanyar kaji, an ce an sace yaro tun ana cigiya da sanarwa an daina, to da adadin wanda ake sata ma wuce gona da iri. Allah ya tsara al'ummar musulmi. To ƴan uwa, Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa mu kyakkyawan cikawa, Allah ya ba mu kyakkyawar aqida da za mu rayu a kanta, ya gina mu akan ibada mai hujja daga littafin Allah da sunna annabi ingantacciya, da halaye na kwarai masu kyau. Abu At-Tahiya yana cewa yuslimul mar'a akhuhu lil manaya wa abuhu wa abul abna'i la yabqa wa la yabqa banuhu rubba mazkurin liqaumin ghaba anhum fanasuhu wa iza afna sinihi almar'u afnatuhu sinuhu وكأن بالمرء قد يبكي عليه أقربوه وكأن القوم قاموا فقالوا أدركوه كأن القوم قاموا فقالوا أدركوه
rai zai fita kenan sai kaji ana cewa a tashi a kai shi asibiti a bashi ruwa tayar da shi miƙar da shi tsayar da shi dan kurbi kurba dai ta gagara sa'iluhu ku tambaye shi kallimuhu ku yi magana da shi harrikuhu ku girgiza shi mana laqinuhu ku laqana masa kalmar shahada fa idza sta'asa minhu alqawmu qalu ahrifuhu idan aka ga ba yadda za a ce to ku juya shi ya cika juya shi harrifuhu wajjihuhu ku juya shi ku ya kalli gabas maddiduhu gammiduhu ku miƙar da shi ku rintsa idanuwansa ajjiluhu li rahili ajjilu la tahbisuhu ku yi gaggawan fidda shi kar ku tsare shi a gida mana ba ya cika ba irfa'uhu ku daga shi gassiluhu ku yi masa wanka kaffinuhu ku sa man likafani hannuduhu ku sa masa turare fa iza ma luffa fil akfani qalu fahmiluhu in aka nannade shi a likafani sai a ce a daga sai masu ya su zo su daga akhrijuhu fawqa awadil manaya shayyuhu sun dauga shi akan makara gadan da ba a biya sai a ce ai masa rakiya fa iza sallau alaihi qila hatu wa qabruhu idan sun masa sallah sai a ce ku kawo shi ku saka shi kabari fa iza mastaudauhu al-ardh rahanan tarakuhu idan an cusa mutun a kasa masoyin ka na cewa ku toshe can fa a toshe nan kara kasa a can wai me san ka ne yake cewa kara ma kasa ku kara kasa a can dandabe can ku yaya faruwa to kowa ya san da dare ya masa a bar shi da aikin sa khallafuhu tahta ramsin sun bar shi karkashin kabari sai a zo kuma a yi me abu biyar ya kamata amma an ka mutu in kai wasiya a zartar yanzu ma ba a wasiya dani da wuya in ji an ce wani mai kudi yayi wasiya ko an yi ƴaƴan yagawa suke wallahi san ana bin ka bashi ko gidanka siyar ka biya an ka mutu ƴaƴanka ba su biya ma bashi ba akwai wanda ya mutu ana bin sa miliyan 80 ya ban miliyan 120 an biya saurana ƴaƴansa suka ce wallahi ba su biya ba suka rabi abin su ce su suka ci shi aje can ya biya ba yana da kudin ya ki biya ba suka ki suka ce wallahi dai je can ya biya su in suka ba da wannan kudin shi zai ishe su ba hikima bane mutum ya ta tara dukiya na ta tara kaza ka ba wa ƴaƴanka ta rigima mata ko ce ta karbi tumuni ta samu wanda ya fi ka tsine ma albarka ma za ta yi suna abaduhu ashaquhu awhaduhu afraduhu ku jara a ƙara zurfi a can a ƙara rarake can a sake zurfa batan nan ba gabasa ta matse a buɗe nan a tsuke can a ƙara zurfi yayi ciki masoyanka ke faɗa haka wadda'uhu faraquhu aslamuhu khallafuhu sun yi bankwana sun rabu da shi sun masa sallama sun bar shi a baya wansanau anhu wa khallahu ka allam ya'rifuhu sun ba da baya sun taho gida kamar ba su taba sanin sa ba sai a ce a biya bashinka a karbo bashinka a zartar da wasiyarka a raba gadanka in kana da mata ta shiga ta kaba shikenan ta gama kafin ma ta gama ta kaba an ba wani dama in yana santa amma ya mata jirwaye mai kama da wanka ba zai fito ya ce ina son ki ba sai ya kwalliya ya zo gaisuwa ce Allahu akbar to wani ashe ajali yayi kuma Allahu akbar amali eh a gaskiya wannan mutum ai Allah ya ji kansa ne Allah masa rahama eh amma da ya ban mata kai to mata kai ke so ya aure an ba shi dama ya mata jirwaye dan ya kama tana gama ta kaba sai ya kwalliya yanzu ya dauke mata ka jama'a mai duniyar ne wai duk wannan ne muke tarjima akai rigima kenan fa ta kare kuma
saboda haka Allah ya mana rahama Allah ya tabbatar da mu akan aqida mai kyau ingantacciya wace ya aiko annabi da ita ya sa mu santa mu fahimce ta mu tsaya akan ta mu aiki da ita mu mutu akan ta Allah ya sa mu cika da imani wanda ya auren nan Allah ya sa auren an yi kenan Allah ya musu albarka bazu lacce da newa mata da safi na fadi haƙƙin su guda 10 akan mu kuma sun ji dadi ni ma kuma na fada haƙƙin da muke bin su wanda Allah ya dora musu su kula da mu ma kuma a cikin laccen ne bayanin abubuwan da suke mana mai kyau Allah ya saka musu da alheri da abubuwan da muke musu mai kyau Allah ya saka mana da alheri da tsiyatsiyar da suke mana da tsiyatsiyar da muke musu na fadi gaskiya nace akwai inda bamu da kirki mu dinnan maza akwai inda bamu da kirki na ga gaskiya e ka san ce gaskiya ko ta kanka ta biyo ka fada to nace amma kuma akwai inda baku da kirki me ya kamata a yi sai mu hadu mu gyara abinda kuke mai kyau ku ci gaba abinda muke mai kyau mu ci gaba abinda muke muku ba daidai ba mu gyara abinda kuke bana ba daidai ba a gyara kenan ya zauna lafiya kuma ko da yaushe kan mutun ya zaru saurin zartar da hukunci idan mataka ta bata maka rai dauki bacin ran saka shi a sikeli dan ko abin da tayi daidai ka zuba a sikeli wanda yafi yawa da wanda yafi yawa ake hukunci ke ma haka auna da mai yafi yawa da ka rayuwar gaba ɗayan ta hakuri ce da ka muna fata waɗanda suka yi aure Allah ya sa musu albarka a cikin auren amin wanda suna nan suna kwana a shago da masallaci da zaure da kofar gida suna ta da kai da galan din mai suna lulluba da buhun algarara muna fata Allah ya rufa musu asiri su ma su biyo layi irin wannan amin domin aure ga mutum karin mutunci ne duk girman ka aka ce wani shak ne babban malami ne annahawi as-sarfi arwaye duk a gama fada a ce amma bai da mata dace a ce wancan ai ga hijabi ga niqabi ga zuwa makaranta ga hadda bukhari ga qur'ani ga tajawidi amma ba ta da aure amin ai ba ai ai sosai kuwa mu ba ma karatun kashe aure sai gyara aure in ca zaki yana sintima ta yana makata yana baldani sai mu ce Allah ya sauke ba yadda za mu halance sai dai Allah ya sauke ni kika tambaya da zaki aure dama mai dukan kika aura shi yasa ai kafin ai auren ya kamata a gaya mai malam wani miji ya kamata in aura to in ni na baki shawara ba zaki aure mai dukan ki ba tunda kika aure mai dukan ki kuma me yana wa a ciki shine matsalar dama kawai suna duba motar ka rigar ka shigar ka tafiyar ka kayan ka to sai ƙarya ta shiga mu yanzu a Kano har akwai wanda ya tanadi duk kayan da ake bukata yana da motoci iri iri akwai shaddodi da aka dinka na alfarma da boil boil da agoguna da takalma wanda za a baka haya in za ka zance ka daukatuwar mota ka tafi amma kana duba gogo saboda awa awa ake biya kuma zai maka canjin sababbin kudi ai maka canjin sababbin kudi ko kari babu ka tafi zance da su har da turare wanda in ka zo kofar gidan zaka fesa dan a san bako ya zo a ce kanshi ake ji kuleka ko bako aka yi kafu sallama kenan sai a ce uwarta tana leke ta tsagin taga ana ga amma ta yi sa'a ashe mai duka ne ai kun ga wata sahabiya ta zabo ko annabi ya ga mata mai duka ne Fatimatu binti Qais ce Muawiya ta bin Abi Sufyan ya fito neman aurenta da Abu Jahl da sai ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amma Abu Sufyan abin nan Muawiya fasulukul la malala wa Abu Jahl darrabul lin nisa ce wannan duka yake yi wannan kuma bai da kosisi yace dukki ba su ki auri Usama dan Zaid shi matashi ne kuma yana da sana'a
kin ga biki shawarce ni ba da zaki aure kuma yake shawarce ni wajen kashewa wani malami ya taba irin wannan wata tazo malam mijina ya naushe ni ya dake ni ya hanbarar da ni ko baya sallaci ka aiku rabu kawai taje ta tada eh aka rabu da aka rabu ta gama ta kaba ita sa ta ce malam gani mun rabu ace ne ba ta sai ka aure da ai ba kai ka raba ni da mijina ba ita wallahi sai aure ta tunda ya raba ta da mijinta ba kawai ai baka iya fatawa ba sai ka rufta to Allah ya sa mu dace Allah mana muwafaka subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wala hawla wala quwwata illa billah alhamdulillah Allah ta'ala ya saka malan da alkhairi da Allah jama'a su saurara ba ladabi bane ya zama ba a tashi ba mutane su fara tafiya bai dace malami ya baro wuri daga nesa shi bai gaji ya rabu da mu ba mu ne na farko wanda zamu fada bada adireshin gazawan mu akwai manya a wurin wanda sun haife mu ya kamata su fara kuka kafa a ce samari irin mu da Allah a saurara Allah ta'ala ya saka malan da alkhairi Allah kuma ya amfanar da mu da waɗannan kalmomi da ya faɗa ya sa sakamakon su ita ce jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir a gurguje tambayoyi ne wanda ba su gaza guda uku ba ba su wuce uku ba insha Allah sai dai kafin nan ina ban hakuri na rashin jinjinawa da nuna halartar wasu daga cikin malamanmu da iyaye a wannan wuri kamar Malam Abubakar wanda shine babban limamin wannan masallaci mai albarka eh na san yana nan a farko ban yi bayanin sunanan din bane kun san ana rajulun min aqsal madina ba da unguwan bane ni ayi mun hakuri sannan na biyu shine Alhaji Muhammad Ridwan wanda shine sarkin wannan unguwa ta yar makwalla da kewaye waɗannan mutane muna fata Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi na kasancewansu a wannan zama da muka yi yawan Allah da karshe zamu bashi dama ya mana yan kalmomin godiya sai limai ya rufe mana da addu'a a wannan malam mai tambaya na farko yana cewa da fatar malam yayi ni lafiya Allah ya ƙara wa malam lafiya malam tambaya na anan ita ce ya ji kai magana masu rantsuwa da tar natsa da sauransu a cikin karatu yake cewa to ya hukunci matsayin masu rantsuwa da yasin ita ma shirka ce rantsuwa da yasin ba shirka bane rantsuwa ne da alqur'ani domin yasin alqur'ani ne alqur'ani kuma kalamullah wa anna alqur'ana kalamullah laysa bi makhluqin wala sifatin li makhluq mai risala yace wa anna alqur'ana kalamullah laysa bi makhluqin fayanfada wala sifatin li makhluqin fayabida haka qur'ani ba halitta bane in dai ba kana nufin takaddar da tawadar ba su karantse da su shine laifi amma an karantse da maganar Allah din wannan karantse ne da wato abinda ba shi ba halitta bane kuma cha akai kakkarantse da halitta Allah ya saka wa malam da alkhairi mai tambaya na gaba yana cewa malam wani lokaci shedan yakan raya mun wasu al'amura idan ina sallah wanda al'amarin idan na furta laifi ne babba malam yaya zan yi idan mutun ya ji wannan sai ya karanta amantu billahi wa rusulihi allahul ahad allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim a'udhu billahi minash shaitanir rajim sai tofi a hagu zai daina ji mai tambaya na gaba yana cewa mala a cikin karatunka ka ce Allah ta'ala da rubutun bai fito ba sosai Allah ta'ala yana iya rantsuwa da dukkan komai gashi kuma yana cewa la qusimu bima tubsirun wa ma la tubsirun la uqsimu bima tubsiruna wa ma la tubsirun la harfun sila za'id uqsimu fi'lun mudari'un marfu'un bid-damma litajarrudihi min an-nawasibi wal jawazim irfa' mudari'an idza yujarradu min nasibin wa jazimin katas'adu wal fa'il damirun mustatirun taqdiruhu ana bi
harfu jarrin tubsiruna bima tubsiruna ma ismu mawsul mabani ala sukuni fi mahalli jarrin bilba tubsiruna fi'lun mudari'un marfu'un bi subutin nun wal wawu fa'il wal jumla la mahalla laha min al i'rab silatul mawsul la din nan ai sila ce dan baka karanta balaga bane ba korewa take ba karfafa tabbatarwa take yi ina yin rantsuwa da abinda kuke gani da abinda ba ku gani ladin taukidi ne na sila saboda ka koma cikin tafsirin Qurtubi zaka samu bayani ko tafsirin Ibn Kathir ko kuma tafsirin Zadul Masir na Ibn Jauzi ko kuma ka koma kona littafi na ke bayani akan balagal Qur'ani Allah ya saka da alkhairi sai mai tambaya na karshe ke cewa malam dazu ka fadi wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yace wani mutum yazo yana cewa ina neman tsira
من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ينقوى ماتا مسلمي واند مكهدو awannan shashi na masallaci mai tarihi a cikin wannan gari na Kaduna a wannan rana ta Juma'a 17 ga watan 4 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1431 wanda ya zo biyu ga watan 4 2010 abinda za a fadakar a wannan rana ta Juma'a da safe shine zamantakewar aure da matsalolinsu hakika Allah subhanahu wa ta'ala shi yayi umarni a cikin alqur'ani da ayi aure manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi umarni a cikin ingatattun hadisai ayi aure sannan malamai sun yi ijma'i akan yin aure hankali da tunani da al'ada mai kyau ta yadda da zamantakewa ta aure to tunda zama ne tsakanin bangarori guda biyu akwai ka'idodi da sharuɗa da haƙoƙi da musulunci ya shimfiɗa wa miji ya kiyaye wa matarsa akwai ka'idodi da sharuɗa da haƙoƙi da musulunci ya ɗora wa mace ta kiyaye wa mijinta da wannan ne za a samu ingataccen aure za a samu tabbataccen aure za a samu wanzajjen aure wanda za a yi shi har zuwa mutuwa ya zama abin da ke cewa mutuwa karaba ko ta riga shi mutuwa ko ya riga ta mutuwa a ce mutuwa ce ta raba don musulunci bai yadda wani daga cikin ma'aurata ya zalunci wani ba bai yadda miji ya zalunci matarsa ba bai yadda mace ta zalunci mijinta ba bai yadda wani ya shigo ta wani bangare ya lalata aure ba tunda Allah ne ya ce ayi to mun san Allah yana da ka'idodi da sharuɗa da dokokin da zai kare mutuncin duka biyun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce annisa'u shaqa'iqur rijali lalle mata shaqiqai suke ga maza in muka kalli yanayi da mata suka fada kafin zuwan addinin musulunci yadda aka kaskanta su aka wulakanta su aka tozarta su aka wurgar da martabar su
aka wurgar da kimar su, aka wurgar da darajar su. Musulunci yazo yace ya dawo musu da kimar, ya dawo musu da darajar, ya dawo musu da mutuncin, ya ma hana ai musu duk wata mu'amala da babu girmamawa a ciki, ya hana a ci haƙoƙin su, ya hana a zalunce su, ya hana ai musu dukkan abin da bai dace ba. Kafin zuwan musulunci, yadda za ku gane a harka aure, musulunci bai cuce ku ba, musulunci bai zalunce ku ba, musulunci bai tozarta ku ba. Mace duk inda take, duk inda ka ganta akwai mai ita, ko babar wani ci, ko uwar, ko yar wani ci, ko matar wani ci, ba inda za ka ga mace a ce babu mai ita. Idan matar wani ce, wajibi mijinta ya kare haƙoƙinta. Idan yar wani ci, wajibi babanta ya kare haƙoƙinta. Idan babar wani ce, wajibi ‘ya’yanta su kare mutuncinta. Musulunci ya ba uwa haƙƙi uku kafin ya ba uba haƙƙi ɗaya. Wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, man ahaqqu bi husni sahabati, wa yafi kamata in kyautatawa? Sai ce ummaka, thumma man ummaka, thumma man ummaka, thumma man abaka. Wa yafi kamata duk duniya bayan haƙƙin Allah da na annabi, wa yafi kamata in kyautatawa? Sai ce babarka, sewa babarka, sewa babarka, sewa babanka. Saboda uwa ta shiga hatsari uku wanda uba bai ɗanɗana su ba. Ita ta ɗanɗana ɗaukar ciki, ta sha wahalar ciki, ta sha wahalar renon ciki, tashi da kyar, zama da kyar, tafiya da kyar, ga nauyi giram giram a cikinta, haka take juyawa. Wata ta riƙe ƙugu in za ta tashi, ta zauna da wash, ta tashi da tas, haka take ta tafiya. Wannan hatsarin ita kaɗai ta ɗauka. Ta zo haihuwa a firgice, a razane, a tsorace, zan mutu ko zai mutu, ko za mu mutu ko za mu haye. Hatsari huɗu ke fuskantanta lokacin haihuwa, ko ta mutu ta bar ɗan, ko ɗan ya mutu ya bar ta, ko duk su mutu a wajen haihuwa, ko kuma shi ya mutu ko ita ta mutu. To wannan hatsari, ga wahala da raɗaɗi da zogi da firgici da wahala da tsanani na haihuwa. Bayan wahalar ciki da wahalar haihuwa, bayan an haihu, wahalar goyo, wahalar shayarwa, tumbuɗi, kashi, fitsari, kuka, duk ita za ta sha a tsawon shekara biyu tana reno. Yaro yana buƙatan ruwan da zai sha, yana buƙatan madarar da zai sha, sai a juya jininta, jininta ɗan zai dinga sha, domin mamanta jininta ne. In ba ta samun abinci, ba ta samun kayan protein, sai ka ga idanta ya zazzare, ƙasusuwanta sun fito, ga tara mai ta tsuke, saboda ba ta samun kyakkyawan abinci lokacin shayarwa. Yaro ya ta kuka, ya hana ta bacci, duk wannan wahala ita kaɗai ta sha. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tana da haƙƙi uku a kanka kafin haƙƙin ma babanka. Kuma idan babarka ta ce sai ka gani, duk kuɗinka, duk iliminka, duk sarautarka, duk abin da kake da shi, sai Allah ya ɗanɗana maka kuɗa da abin. Ku duba kissan Juraiju. Juraiju babban malami ne a cikin Banu Isra'il. Ibada yake yana sallah, mahaifiyarsa ta kira shi yake amsawa, ta kuma kiransa bai amsa ba, yana Allahumma salati ummi wa salati, ga sallata, ga babata, wanne zan bi? Sai ya ci gaba da sallarsa. Ta tafi ta haƙura, ta sake dawowa, ta tarar da shi yana sallah, ta ce ɗana, ice Allahumma salati wa ummi, Allah ga sallata, ga babata. Sai zaɓi ci gaba da sallah, sai ta ce Allah ka haɗa shi da sharrin karuwa. Ta tafi, yana nan yana ta bauta, duk labari aka ji, labari duk aka ji labarinsa a gari, ana ta cewa waliyin Allah, babban malami mai takawa mai tsoron Allah,
shikenan sai wata mata kikkiawa a garin mutuniyar banza ce tace sai na fitinan muku shi tazo ta same shi a inda yake bauta tai kokarin jan hankalin sa ya dage yaki tace ta samu wani mai kiwo suka sadu da mai kiwon ciki ya shiga da ta haihu tace dan malam Jureji ne aka yi gayya daga gari aka karya rumfar aka masa dan karan duka aka bashi kashi yace me nayi kace baka ma san abin da kai ba ga wata mata ta zo da ɗata ce danka ne yace to ku ban dama in sallah yayi sallah raka'a biyu yazo ya taba cikin yaron yace yaro waye babanka yace ba kai bane wani mai kiwo ne a bayan gari Allah ya kare shi da wannan karama kuma ya jefa shi cikin bala'i saboda haƙin uwarsa kun ga nan martaba ce ga uwa aka dawo kan ya idan Allah ya haifa maka ya kakkula da ita kamar ta tarbiya ba ka da sakamako sai aljanna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace wanda Allah ya bashi ya mace ko ya mata ya musu tarbiya ya kula da su ba shi da wani haƙi da ya cancanta ya shiga sai aljanna sannan aka zo kan mata Allah ta'ala ya ce walahunna mithlu allazi alaihinna bil ma'ruf abinda kuke da shi na haƙi akan su su ma suna da kwatankwacin irin sa akan ku da haka wajibi a ba su haƙin su wa'ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan katira ga Allah ce wa'ashiruhunna bil ma'ruf ku zauna da su da kyautatawa kakka zalunce ta kakka cuce ta tana da haƙoƙi guda goma a kanka kai mai gida haƙƙin farko kowace ta rike waɗannan haƙoƙin duk mijin da ya kasa ba wa mace waɗannan haƙoƙin to bai cika cikakken mai gida ba kuma matarsa tana bin sa bashi haƙƙin farko ka ciyar da ita wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf wanda aka yi masa haihuwa rizquhunna wa kiswatuhunna ciyar da matar haƙƙi ne a kanka liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataaha sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra wajibi mutun ya ciyar da matarsa shine haƙin farko ciyar wannan gurgurdan karfinka amma fa akalla so uku ta ci da safe ta karin kumallo ta ci da rana ta ci da daddare banda dan kifi da tsire da hanta da dan abubuwan kuma lamusawa amma wajibi a bata cikakken abinci wanda za ta ci gurgurdan karfinka Allah ya ce li yunfiq zu sa'atin min sa'atihi wanda yake da yalwa ikawo kaji ikawo zabi ikawo agwagi ya kawo danyen kifi bushashshen kifi hanta kwai a ci Allah ya ce ni na baka arzikin kuma na ce ka ciyar li yunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu wanda aka tauye arzikin sa ba shi da kudi da yawa to me zai kawo dawa ne masara aka samu a hada da dan wake wake a dan barbada shine a bakacin nama a cikin wato miyan nan da aka yi ta ko kuka ce ko taushe ce ko wannan miyar kubewa ce gurgurdan karfin sa in ma ba nama a nemi dan wake 5-7 a dan jefa a ciki a samu ekan wa a dan karya a jefa a dai ci a koshi gurgurdan karfin sa in yana da hali ya yalwata in hali ya tsuke ya takaita gurgurdan abin da Allah ya bashi ita ma mace tana gane wannan ranar da akwai yalwa daga ana cigowa da kaji da zabi da agwagi ranar da abubuwa suka rikice daga masaran ma ko nika ko surfa ta ba za a yi ba haka za a yi ta datsa yadda kika ci dadi jiya sai ki ci rashin dadi yau
to mace in ta gane wannan sai ta rike mijinta kankan ta san in babu babu in akwai akwai dan yana nuna mata akwai tana ga wannan shine na farko na biyu shi zai shayar da ita ya wadata ta da ruwan sha da ruwan wanki da ruwan wanke wanke da ruwan tsafta duk ruwan da take bukata wajibi ne ya bata ingantaccen ruwa lafiyayyen ruwa wanda za ta sha ta yi wanka ta yi wanki ta gudanar da harkokinta na yau da kullum na uku gurin da za ta zauna shine zai bata maskan askinuhunna min haisu askinuhunna min haitu sakantum min wajdikum wala tudarruhunna litudhayyiqu alayhin Allah ya ce askinuhunna ku zaunar da su min haisu sakantum inda kuka zauna daka irin dakinka irin falanka irin yadda ka gyara dakinka haka zaka gyara dakin matarka ka sa mata fanka inda hali ka sa mata AC kai mata yalwatattun tagogi yadda za ta samu ventilation iska ta dinga circulating a dakinta tana jin dadi ka sa mata gado mai kyau da katifa mai kyau ba uba ne zai kawo miji gadon da zai kwanta ba a ka'ida miji ne zai siyo gado ka amma mun gode da suke kawo mana Allah saka da alheri sadaka askinuhunna min haythu sakantum inda kuka zauna ku zaunar da su a irin wannan gurin an tashi gyara daki a gyara dakin ta ita ma a sa mata labule a sa mata leda ko ai mata tiles ko abin da ya kama da haka a ce dakin matarka garau tes ita ma haka wannan shine haƙin ta na uku bayan ciyawa da shayarwa da gurin kwana haƙi na hudu kai ne zaka bata kayan tsafta sabulu na wanka omo na wanki makilin na goge baki dutsen goge kaushi kada kafarta ta tsatsage ta yi faso ko ta yi kaushi dai dan ka gangarar da kwandala sai ta shige cikin ramin kafarta a bata abin da za ta goge wannan dattin ya zama tana face kada bakinta yana wari kafarta ta tsatsage da duk abinda za ta yi tsafta da shi shine abu na hudu abu na biyar kayan kwalliya miji wajibi ya yi wa matarsa kayan da za ta yi kwalliya da su an ce kayan kwalliya tufafi ba su shigo ba tukunna kayan kwalliya ba tufafi ba dame-dame ake kwalliya zoben da za ta sa na kwalliya ne dan kunnan da za ta sa na kwalliya ne sarkar da za ta sa warwaran da za ta sa manduwar da za ta sa a kafarta ko da yake yanzu matan ba sa dora manduwa irin wanda ake din nan da zinare a sa a kafa a daura to wannan man da za ta shafa in tana bukatar jagira da jambaki da jaido duk kai ne zaka siyo waɗannan shine haƙin ta na nawa na biyar haƙin ta na shida yi mata tufafi miji shine zai dinka matarsa tufafi akalla rabin dozin kada ya gaza rabin dozin daga nan kuma in ma akwati 100 zaka cika matarka gurgurdan karfinka ne amma ka a ce ba ta da kaya akalla kala shida cikin wannan akwai na aikin gida akwai wanda za ta sa lokacin zafi masu shara-shara akwai na lokacin sanyi masu nauyi akwai na kwalliya da za a caba maka a gida haramun ne mace za ta fita ta caba kwalliya kwalliya a gida ake in za a fita waje sai a nemi hijabi burgujeje a dora saboda sauran jama'a su suke ake so su ganki da hijabi shi ko mai gida ya ganki babu hijabi shi yasa Allah ya ce kar ku bayyanar da adanku sai ga mutum 12 وقل للمؤمنات يغضضن أزواجهن وقل للمؤمنات ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو آباء بعولتهن أو إخوانهن أو بني
malakat aymanuhun aw at-tabi'in ghayri ulil irbati min ar-rijali aw at-tifl alladhina lam yadhharu 'ala awrati an-nisaa wa la yadhribna bi arjulihinna liyulama ma yukhfina min zinatihin wa tubu ila allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Wannan sune sunfi 12 da Allah ya halatta musu su ga adam mace. Na farko mijinta, wala yubdina zinatahunna illa libu'ulatihinna, sai mazajensu, au aba'ihinna ko iyayensu, au aba'i bu'ulatihinna ko baban mijinki da babar mijinki, au abna'ihinna ko ƴaƴan da kika haifa, au abna'i bu'ulatihinna ko ƴaƴan mijinki, au ikhwanihinna ko ƴan uwansu, dan uwanki shaqiqinki da li abdinki da li umminki malafi su ga adanki, au ikhwa au bani ikhwanihinna ko ƴaƴan ƴan uwanki, au bani akhawatihinna ko ƴaƴan ƴan uwanki mata, duk waɗannan ya halatta su ga adanki. Au nisa'ihinna ko ragowan mata ƴan uwanku, duk waɗannan da ƴaƴan mijinki duk sa iya ganin adanki. Ko waɗanda suke dattijai tsofaffi masu shiga gida suna bara suna sana'a, ba laifi su ga adanki. Ko ƙananan yara da ba sa iya tantance al'auran mata, ba za su ce wance tsarara take ko ba tsarara take, ba su ma sani ba. Waɗannan duk su Allah ya halatta su ga adanki, banda sauran tarkace a waje. To wajibi ne miji ya wa matarsa kayan kwalliya da kayan ado, shine na 6. Na 7, wajibi ya kula da lafiyarki. Miji shine zai dauki nauyi, ba kamar yadda wasu fuqaha wa Allah ya musu rahama suke cewa wai idan mace ba ta da lafiya sai ka dauke ta ka kai ta gida, babanta ne zai ta wahala sai ta samu lafiya kuma ka je ka dauko ba. Wannan gaskiya ba daidai bane. Wannan fatawar malamai sun ce akwai kuskure a cikin ta, sai dai wanda ya ta shi bai nufi haka ba. Ba aje mafatawarsa. Abinda za a dauka shine miji ne ya kamata ya kula da lafiyar matarsa. Wannan shi yafi dacewa da ruhin musulunci, yafi dacewa da tausayin musulunci, yafi dacewa da ka'idan musulunci na wato ciyarwa da shayarwa wanda ya shigar da lafiya din ma. Da haka in ta ce ba ta da lafiya, kai za ka bada kudin mota ko ka dauke ta a mota ka kai ta asibiti, in an duba ta an ce a rufa sai magani, ko za a yi kwanciya, ko za a yi operation, ko za a yi kaza, duk miji ne zai dauki nauyin wannan har ta samu lafiya. Shine abu na 7. Abu na 8 a cikin haƙƙin miji akan matarsa, ilmantar da ita. Haƙƙin mata, haƙƙin wato haƙƙinki akan mijinki, ya ilmantar da ki. Wajibi miji ya koyawa matarsa ilimi, ko ya bata dama ta je gurin da ya dace ta yi ilimi, ko kuma ya ɗauko wanda zai koya mata ilimi shi ya yi da kansa. In ba zai iya ba ya samo wanda zai yi, in ba zai iya ba ya sa ta a makarantar da ta dace ta yi karatu. Saboda in matarka ta zauna jahila, ba ta da ilimin addini, ba ta da ilimin zamani, ko ba ta da ɗaya daga cikin biyun, ko ba ta haɗa biyun ba, za ka yi ta ganin shirme a kanka da kan 'ya'yanka, za ta yi ta luƙawa 'ya'yanka a shari'a, za ta yi ta tsine musu albarka, don ba ta san hatsarin tsinuwar uwa a kan ɗa ba. Tana cewa ɗanta ka gani taɓaɓɓe, wulaƙantacce, tozarce, Allah ya maka kaza, duk kuma sai ya yi masa. Tunda ke kika haife shi, kuma kika fara gaya wa Allah cewa a lalata shi, duk jahilci ke kawo nan. 'Ya'yanka za a ba su aiki su taho gida, uwarsu ba ta iya taimaka musu ko da da e ba.